garin cikin soyayya kyan uwa na yau gashi zan buga ma waka. Lamarin soyayya wataran kuka wataran rinka nishadi. Na ga dukkan mai so buri ne sahibar sai samu. So abin lura ne son maso wani ran wata shi baya da riba. Zan kira gare ku wanda duk ya so ku karku bar shi koka. Duk da so cuta ne amma idan da masoyin ka sai ya zamto waraka ne. Rayuwar soyayya rayuwar mai so ko da yaushe canji ne. Wata rana nishadi wata ran ko kan ka kai ne sai falla. Lamarin soyayya wallahi na gano sababi babi ne. Mai wadari cikin soyayya wallahi na sani ba ta dorewa. Sai mu sanya mana domin so mu san abin lura ne. Kaddarar soyayya na san ba za ta dubin zabi ba. Tun da dai na soki don Allah karki bar ni na yau balla. Domin kin zamanta zabi na kirwa. In kin bar ni zaki sanya na damuwa. Ke fitila kike da ke haske rayuwa. Kin san zabi da baya iya canzuwa. In ba ke ba za ni fadawa damuwa. Kauna ta ki ta zamanto mini rayuwa. Sannan son ki shi gade ke mini kokowa. Domin ni da ke kaɗai zan iya rayuwa. Tauraro kike da ke haske rayuwa. Zaɓi na guda ba zan iya canza shi ba. Domin ni da ke kaɗai zan yi rayuwa. Ai na san rashin ki zai sanyan damuwa. Har ma za ta kai na yi min ƙarin ruwa. Domin ai jini kike ba na mantuwa. Kin gara son ki dai kawai zan yi rayuwa. Yan mata ki so ni kar na yi damuwa.